Assalamu alaikum wa rahmatullahi. ‘Yan uwa barkanmu da yau. A yau bidiyon da za mu yi shi ne za mu yi bayani akan wani application mai matuƙar muhimmanci. Mutane da yawa suna mamaki mutum idan ya shafe hoto ba zai iya dawo da shi ba, wani ya tura maki bai dawo mai da shi. To ba ta ma haka nan ba, akwai hanyar da za ka bi ka shafe shi cikin wayarka ba tare da ka tura ma kowa shi ba kuma ka dawo da abinka. Hoto wanda ka shafe tun da daɗewa, kai ko da ma ka yi restoring wayanka za ka iya dawo da sauran hotunan ka insha Allah. Idan ka kalli wannan bidiyo duka wannan abu ba zai wahalshe ka ba. Kafin mu shiga cikin bidiyo, ‘yan uwa ne a roƙo da mai kallon bidiyon nan ya yi min subscribing, sai ga alamar ƙararrawa ta bayyana ita ma ya taɓa ta domin samun sababbin bidiyon ne wanda muke tsara. Sannan ya yi muna like, ya ɗaga mana hannu, yana nan alamar hannu an ɗaga shi kamar haka. To kafin mu shiga cikin bidiyo tsamo bari mu shiga cikin foton mu dan shahe saura daga cikin fotuna na ku gani. Gashi kuna gani nan cikin hotuna na ga su na shigo haka cikin gallery. Bari in koma baya. Gashi wannan shine gallery ina, kuna gani gashi nan wurin hotuna kenan, sai in shiga kamar haka. Bari in ɗauki saura daga cikin fotunan ɗin. Yanzu gashi wannan hotuna na ga su nan kuna gani guda 4. Bari in shafe su haka, kowa ya san wurin shahe. Idan an kai haka ga wurin tura ga wurin shafe, gashi nan sai ka taɓa wannan tukunya, kowa ya san ta ce ta shafe ga ta nan kamar haka. Gashi nan ya ce su fure mai element selection ne na, in nasa OK ya shafe, idan nasa anule zai dawo baya kamar haka, sai in taɓa OK. Gashi kuna gani hotuna wancan duk na shafe su sun tafi yanzu, ban da labarin su. Hotuna babu su wanga wuri, da anan ne su cikin gani, yanzu babu su duka cikin wayata. Idan na bincika babu su. Yanzu ina zan cimma wannan hotunan. To za mu shiga yanzu cikin Play Store, inda ko ga yadda ake ɗauko wannan application mai wannan aikin ɗin. Za ka shiga cikin Play Store kamar hakan ga gashi kuna gani, sai ka shiga na horar search, sai ka rubuta gashi nan disk digger, gashi kuna gani wannan kawai za ka rubuta kamar haka. In ka rubuta shi haka kawai sai ka sa sacin, gashi kuna gani. Gashi nan kuna gani ya buɗe kemin, na riga da na tele sharjima ne. Gashi nan yanzu ya nuna min wannan uburen. Gashi nan kuna gani application mutane sosai da yawa sun yi amfani da shi. Gashi nan mutane sama da mutum miliyan 100 sun yi amfani da wannan application. Idan haka dan uwa kai ma shekara a baka labari. Gashi nan mun ɗauko wannan application kuna gani. Gashi nan ya bamu damar yanzu mu shiga ciki ne. Bari mu koma cikin application da ku gani, bari mu buɗe shi marin nan. Gashi nan sai mu yi uburen ne. Yawwa wannan ita ce fuskar application. Gashi nan ya shigo da mu kamar haka. Yanzu ina ne za mu shiga mu dawo da hotunan da muka shafe. Ai kun gani dai, sai ka dawo nan. Gashi nan Star Basic Photo Scanning, gashi nan na saman ɗin, gashi nan mai alamar contrarian ɗin nan wannan da kuke gani, sai ka taɓe shi kamar haka na sama. Gashi nan kuna gani yanzu na taɓe shi. Yanzu shi na so in ba shi dama shi dawo da hotunan. Yanzu zan taɓa in yi hoto da zai yi gashi nan kamar wannan da kuke gani. Gashi nan Allah, yanzu gashi nan kun gani yana ta research din shi, yana ta sacin shi jibo hotunan da na shafe nawa. Gashi nan kuna gani yanzu waɗanga hotuna da ina da su sauran na shafe suna, gasu nan kuna gani yanzu shi na taɓa wancan hotunan ɗin da na shafe na, sai ya kai min inda gashi kamar yadda kuke gani. Waɗanga duk hotunan da ya taɓa shafe ne da waɗanda nake da su duka zai kawo min suna, amma ba ka da damar wanda kake da su kenan. wanda ka san ka shafe ka so shi ne ya kamata ka yi faman dawowa da su. To gashi kuna gani yanzu wannan hotuna da shafe na suke nan, wasu hayo na sama ba kenan, sai ya shigo cikin wanga hotuna da ta kawo su na zai gaba ɗaya sai ya kawo su. Gashi nan kuna gani shi na ta research cikin sauran ɗin. Sai mu taho nan ƙasan ƙari bayan gani, ina zan cin musu kamar haka. Gashi kuna gani, gashi kuna gani na za a cin musu wannan hoton. Hotunan sun ɗan yi nisa, sun yi ƙasa ƙwarai kuwa. Gashi kamar yadda kuke gani ga hoto ɗayan nan cikin hotunan da muka shafe, ga wani nan, wani muka sauran dama guda 5 ne. Kuna gani har da sacin hotunan. To dai kwata-kwata dai haka dai za a tsaya, da haka mutum zai binciko hotuna ne gaba ɗaya. Ni yanzu dai bari ku gani, tun dai saboda bidiyon zai tsawo ƙwarai, saboda in muka ce sai mun gane su hotunan suna da yawa, sun yi miliyan 2 yanzu. Ka gani zai iya kai wani lokaci kamar dai hakan ga in kana son ka mai da hoto. Gashi nan kamar haka yanzu ga hoto ɗayan nan yadda za mu yi mu koma da shi kamar haka, sai mu taɓa wannan alama ga ta nan da kuke gani ya bamu. Idan mutum ya yi mai alama wannan, ya yi mai alamar ɗan gudu ɗin nan, sai ya taɓa cikin gasu nan
ƙananan ɗigo-ɗigo guda uku ɗinnan kamar haka, sai ka taɓe su haka. In ka taɓe su haka ka gani, sai ka taɓi wanga na sama gashi nan, wanga gashi nan Recovery display ɗin ga gashi. In ka taɓe shi kamar haka gashi nan, sai ka zaka nan yace Northern, nan yace Engrade to Pro gashi nan kuma gani nan ya baka dama cikin wasu sun tura shi ko ga lambar wani ta Gmail. To wannan mun ba nan za mu sashi, bari ku gani yadda za mu tura shi cikin kan wayar mu kamar haka. Haka sai mu zaɓi wannan, sai mu shigo sabe ɗin nan gashi nan na biyu, shi na biyun nan shi za mu shiga kamar haka. Yawwa sai ka zaɓi gidan da haka so ka aza shi. Yanzu ba zan sa shi cikin wani gida, bari in sako shi cikin karfi ɗin waya kawai ku gani, sai ka yi OK haka. Kun gani gashi nan ga can sama ya ce recovery complete, ya shiga kenan can cikin wayata. Sai na koma baya haka, bari in gani ina gudan nashi gashi kuna gani, shi ma sai in yi mai haka nan. Da haka duka za ku mai da hotunan ku gashi nan. Bari in ƙara mai da can shi ma ku gani. Kun gani gashi nan ya yi min alamar message can sama saboda na tura shi a can. Wala yanzu bari mu koma kuka hoton yadda mun ka mai da shi can cikin wayar ɗin kamar haka. Gashi kuna gani nan, sai na shigo nan haka. Gashi zan shigo nan cikin wayata, bari in shigo nan gashi nan kuna gani, saboda ban sako shi cikin folder ko ɗaya ba. Bari ku gani mu dawo nan ƙasa, gashi nan kamar yadda kuke gani guda biyun gashi ne gashi nan. Bari mu taɓe shi ku gani, bari mu bari ne sai kai studio ɗin kamar haka. Kuna gani gashi hoton ya fara gashi nan ya zo, amma bai buɗe yadda muke so ne ba. Bari mu koma baya kaɗan. Gashi dai kuna gani ya buɗe. Yanzu idan ka koma can cikin gallery ɗinka za ka gani ne kamar haka. Bari mu koma can kuma ku gani har yau. Gashi nan mun shigo wurin da mun karasa shi farko. Kuna gani dai gashi nan ya dawo yanzu. Kun gani gashi nan wanga ya dawo sauran ɗin. To da haka ne mutum zai bi duk inda hotuna ne suke dawo da su cikin ikon Allah. A kwata-kwata na ma haka ƙarshen bidiyo.